Jama'a ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar alama domin samun cikakken rahoton namu. A yau za mu kawo muku rahoton wasu zaratan mata waɗanda suke ba da tsaro a guraren taruka ko guraren biki. To jama'a sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu a yau. Kun taɓa ganin tawagar masu tsaron wuraren taruka ta mata zalla? Wannan ce tawagar da Imam Thomas ke jagoranta, ta mata zalla masu tsaro a wuraren taruka ko tsaron wasu manyan mutane a Najeriya. Thomas a lokacin da take sanarwar duniya ta ce mutane na mana dariya saboda ganinmu da ake tawagar mata zalla. Mutane dariya suke mana sosai har da faɗuwa wani sa'in suna zolayar mu da cewa ko dai zani muke ɗaurawa muke fitowa don mu yi wannan aiki. ‘Yan maɗigo, in ji Thomas. Thomas ta ce mutane ba su ɗauke su da muhimmanci ba, wasu ma har tunani suke ko mu ‘yan maɗigo ne. Amma abin da mutane ba su sani ba shine tawagata ta musamman ce. Ta ƙara da cewa wani lokacin mutane na musu kallon ƙasƙanci saboda su mata ne. 'Yan Najeriya ba su yarda cewa mata za su iya wannan. Ta ƙara da cewa 'yan Najeriya ba su yarda cewa mata za su iya wannan aiki ba. Suna tunanin kawai idan muka tsaya yanga muke yi. Abin da ya sa tawagata ta zama ta musamman shine saboda ina zaɓo mata masu ƙiba, masu kyau, jajirtattu kuma waɗanda suka iya aiki. Matar ta ce mazan da ta gani suna irin wannan aiki ne ya sa ta fara samo mata masu ƙarfan jiki saboda su yi aikin. Ta ce abu mafi muhimmanci a zaɓen matan shine sai mai ingantaccen jiki. Sannan kuma ta ce sai mai ingarman jiki. Thomas ta ce ita ma ta yi aikin nan bayan da ta kammala karatu saboda rashin aikin yi. Lokacin ne ya bayar da shawarar mu samo masu tsaro. Sai kuma daga baya suka ce ba sa son mata. Muka yi ta muhawara a kai. Daga baya na ce bari kawai in yi abuna ni kaɗai. Sai na fara a shekara ta 2018. Imam Thomas ta ce tana da dabaru da take bi daban-daban a taruka saboda kar a raina aikin mata ne. Ta ce yayin da wasu ke ƙasƙanta su suna birge wasu mazan, Thomas ta ce bata tunanin za ta saka maza a cikin ma'aikatanta. Abin da kawai muke yi shine bayar da horo, kuma matan da nake ɗauka duk halittar jikinsu ce irin ta waɗanda za su iya wannan.